A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da harin da Rasha ta kai ta sama kan Ukraine a ranar Juma'a. Kasar Poland ta sanya dakarunta na tsaron sama cikin shirin kota kwana bayan da harin da Rasha ta kai wa Ukraine. Za mu leƙa arewacin Najeriya inda ake duba lamarin rashin tsayayyen shugabanci na bai ɗaya a yankin. Arewan da aka santa da iya siyasa da haɗin kai da bege da soyayya da ƙaunar juna da adalci da adala da tausayi yau ta zama arewan rabe-raben kawuna, arewan rabe-raben addini, arewan rabe-raben dangi da jinsi. Za kuma mu nufi birnin Maiduguri a jihar Borno, Najeriya inda za mu ji yadda al'ummar jihar ke suka rungumi sana'ar ɗinkin hula. Mutum 25 suna ci a jikin hula kwaya ɗaya kafin ta je wajen wanda zai sata a kansa. Za a iya haɗa mu a waje ɗaya, mu ma mu san yadda za mu taimaka a kasanmu ko da harajinmu. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotanni sai na fara karanto labaran duniya. Wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da harin da Rasha ta kai ta sama kan Ukraine a ranar Juma'a, wanda shine mafi muni tun da aka fara yakin. Ƙasashe da suka hada da Amurka da Burtaniya da Faransa da kuma Japan sun ce kai harin kan ababen more rayuwa da farar hula ya saba wa ƙa'idojin yaƙi na ƙasa da ƙasa. Tun da farko dai shugaba Biden ya ce Rasha na neman ruguza ƙasar Ukraine ne, kuma ya buƙaci Majalisar Dokokin Amurka da ta amince da ƙarin tallafin soji ga Kyiv. He argued that unless Congress took urgent action in the new year. Wakiliyar BBC ta ce Mr. Biden ya yi ikirarin cewa in dai har majalisa ba ta ɗauki mataki a shekara mai zuwa ba, zai wuya Amurka ta iya ci gaba da aika makaman da Ukraine ke bukata wurin kare al'ummarta. Kasar Poland ta sanya dakarunta na tsaron sama cikin shirin kota kwana bayan da wani makami mai linzami na Rasha ya wuce ta sararin samaniyar kasar a ranar Juma'a kan hanyarsa zuwa Ukraine. Kakakin rundunar sojin Poland ya ce ƙara shirin yaƙi zai tabbatar da tsaron sararin samaniyar ƙasar. Poland ta ce ta bi diddigin makamin a yankinta na tsawon mintuna 3 kafin ya wuce zuwa Ukraine, amma jami'in hudar jama'a na Rasha a Warsaw ya ce Poland bata bayar da wani hujja kan wannan ikirarin ba. Afirka ta kudu ta buƙaci kotun duniya da ta yanke hukuncin cewa Isra'ila ta saba wa yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ta hanyar gudanar da abin da ta kira kisan kiyashi a Gaza. A watan da ya gabata ne dai shugaba Cyril Ramaphosa ya zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi a Gaza. South Africa wants a hearing next week where the court can consider asking for the suspension of... Wakilin BBC ya ce Afirka ta kudu ta buƙaci a saurari karar a cikin mako mai zuwa, inda kotun za ta iya ɗaukar mataki kan yin kira ko da a dakatar da duk wani aikin soji a Gaza. Da kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majiyoyi a ƙasar Nicaragua sun ce hukumomi sun tsare wasu limamin cocin Katolika guda biyu. An ce an kama limamin cocin ne biyu, wato Marco Diaz da Bayardo Aguilar, saboda yin addu'a a bainar jama'a ga Bishop Rolando Alvarez, wani fitaccen mai sukar shugaba Daniel Ortega. A cikin 'yan shekarun da suka gabata gwamnatin Ortega ta kai farmaki da dama a kan cocin Katolika. Shi dai Bishop Alvarez an kama shi ne bisa laifin cin amanar ƙasa, kuma an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 26 a gidan yari a farkon wannan shekaran, saboda sukar yadda gwamnati ta yi mummunar mai da martani kan zanga-zangar da ta barke a shekara ta 2018. An soke wasan ƙarshe na ƙwallon ƙafar Turkiyya da aka shirya gudanarwa a Saudiya a ranar Juma'a sakamakon rashin jituwa tsakanin ƙungiyoyi da kuma mahukuntan Saudiya. Biyu daga cikin manyan ƙungiyoyin Turkiyya, Galatasaray da Fenerbahce, sun shirya fafatawa a gasar cin kofin Turkiyya, amma hukumomin Saudiya sun dakatar da wasan domin 'yan wasan bangarorin biyu na sanye da rigar da ke dauke da hoton wanda ya kafa kasar Turkiyya ta zamani, wato Mustapha Kemal Atatürk. Both Fenerbahce and Galatasaray were critical of the decision to move the Wakilin BBC ya ce Fenerbahce da Galatasaray duk sun soki shawarar buga wasan a Riyadh, matakin da hukumar kwallon kafan kasar ta amince ta dauka ne saboda kudaden da za a samu. Lokacin labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da harin da Rasha ta kai ta sama kan Ukraine a ranar Juma'a, wanda shine mafi muni tun da aka fara yakin.
Kasashen da suka hada da Amurka da Burtaniya da Faransa da kuma Japan sun ce kai hari kan ababen more rayuwa na farar hula ya saba ka'idojin yaƙi. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shiga taron gaggawa ne don ɗaukar mataki a sanadiyar illar da hare-haren na Rasha suka yi da irin wuraren da Rasha ta hara, abinda ƙasashen da ke mara baya ga Ukraine a yakin ke ganin keta dokoki ne na duniya. Akalla mutum 30 ne suka mutu a hare-haren da Ukraine ta ce su ne mafiya girma da Rasha ta kai mata a yakin zuwa yanzu, sama da mutum 160 kuma suka samu raunuka. Rasha dai ta kai hare-haren ne da jiragen sama marasa matuƙa da makamai masu linzami. Daga cikin wuraren da ta kai harin har da wani asibitin haihuwa da makarantu da manyan kantuna. Jakadan Amurka a Ukraine ya ce hare-haren sun nuna cewa Ukraine na buƙatar ƙarin tallafi a yanzu, yayin da ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta ce abin ya nuna cewa babu wata magana zaman lafiya a yanzu da Rasha. Kakakin ma'aikatar tsaron Rashar Igor Konashenkov ya tabbatar da cewa dakarunsu sun kai tarin hare-hare a kan Ukraine a kwanakin da suka gabata. Ya ce daga 23 ga watan Disamba zuwa 29 ga watan Disamba na wannan shekara, dakarun Rasha sun kai hare-hare 50 na tare da kuma wani harin babba da makamai na yankan shakku da jiragen sama marasa matuka a kan wuraren soji da kayan filayen jiragen sama na yaƙi da wuraren ajiye makamai, kuma an samu dukkanin inda aka hara. Jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya na ayyukan jin ƙai a Ukraine, Dennis Brown, ya ce hare-haren sun yi matuƙar illa da haddasa mace-mace da kuma jefa al'umma cikin tsananin wuya, kuma misali ne na abin da ba za a lamunta ba. To gaida Muhammad Annur Muhammad. To yanzu kuma sai Najeriya, inda kimanin al'ummomin garuruwa 10 ne da ke yankin karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara suke gudun hijira zuwa wasu wurare sakamakon kwazzabar da 'yan bindiga ke musu da hare-hare da sace mutane don neman kuɗin fansa da sauran miyagun laifuka. Sai dai gwamnatin Zamfara ta ce tana ƙoƙarin shawo kan matsalan, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Jama'ar garuruwan da matsalar tsaron ta addaba a yankin yammacin Tsafe a jihar Zamfara dai suna cikin tsaka mai wuya, kuma lamarin ya tsananta a halin yanzu, a cewar wani mutumin wajen wanda baya so a faɗi sunansa. Abun ya shahi wajen gari 10 sun haɗa da garin Rakebu da Sungawa da gidan Anne da Rugga da sauransu. To ya girman matsalar? To matsala ga gaskiya muna roƙon Allah da ya kawo mana saukin ta, domin a garin Rake yanzu haka ba a kwana 2 ko kwana 3 suka je cika watsa Rake mutane suka yi cikin daji, suka samu mutane suka yi kan mai uwa da wabi suka kashe mana mutum 2 kuma gidanta. Aka kasa yin su sallah ma a garin Rake, dole sai da aka kawo su karamar hukumar mulki ta Tsafe kana aka tsawo aka yi musu sallah. Yanzu haka wannan magana da nake maka babu ko ɗan kaza a garin Rake, kowa ya kwashi ce suna nan sun dawo Tsafe cikin tasha, suna kwana cikin tasha da wurare bakin titi, sun zama 'yan gudun hijira. Yanzu haka suke bin mutane cikin daji da gudun za ka tsere yadda kasar za ka kama kaza, haka suke bin mutane. To sauran garuruwa fa? Su sauran garuruwan duk abin da ya shahara da kyau shi ya shahara, su suna nan suna fashi kan suna dawowa tsaye da sun gama da kyau sai su wuce gidan Anne, haka za su biyu su yadda suka bi mutanen rake suna kamawa kamar kana kama kaza. In suka gama gidan Anne za su wuce tarke suna kama mutane su kamar suna kama makarwa. Yanzu haka labarin gadin ke maka akwai matar hakimin garin Sungawa da ɗanta an kame ta ba ta hannun shi. Sun tafi da su a san inda suka tafi da su. To shi mai gidan fa? Mai gidan yana nan kuma ya dawo garin Tsafe ya zanna. Sungawa ba ta zaunawa gare shi, ita ma ta wace. To tun yaushe ake fama da wannan matsala haka? An shekara guda ana amama wannan abu, amma yanzu abun ya kazanta. To kun koka hukumomin da suka kamata? Mun saba koka ma gwamnatin jiha, mun saba koka ma local government, amma babu wani mataki da aka ɗauka. Kuma daga Tsafe zuwa Rake ko minti 25 ba a yi. Daga Tsafe zuwa Sungawa ko minti 10 ba a yi. To yanzu kenan ina makomar garuruwan naku? To, mu yanzu ba mu san ma makomin ba gaskiya saboda Allah. Don haka muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da Allah a taimaka mana, a kai mana jami'an tsaro yadda za su kare lahiyar mu. Wannan kuka dai da alamu an yi shi ne a gaban 'yan amin. Ga kuma abin da Suleiman Bala Idris mai magana da yawan gwamnan jihar ta Zamfara ke cewa. Sanin kowa ne mun amshi jihar a cikin yanayi mummuna dangane da rashin tsaro. To ita gwamnatin jiha da ta zo cikin watanni 7 yanzu shine ganin ya za a magance waɗannan matsaloli. In ka lura yanzu zuwa wannan lokacin an samu sauƙin matsalar rashin tsaro sosai a jihar Zamfara. Sai dai in mun datse matsala kaza a nan za ka ga wata matsalar ta bayyana a ta can. Kuma gwamnati na nan tana iyaka ƙoƙarinta musamman a wannan yankin na Tsafe. Ganin cewa mun yi boda da jihohi makwabtan jihohi da yawa a wannan ƙaramar hukuma. Kuma wannan ƙorafi nasu tun ma kafin su kawo shi
akwai abubuwan da gwamnati ke yi don ganin cewa su waɗannan al'ummu sun koma zuwa ƙauyukansu. To game da zaman gudun hijira da waɗannan mutane ke yi a halin yanzu a garin Tsafe kuma fa? Gwamnati za ta duba ta gani menene za ta taimaka musu agajin gaggawa a kai, Allah ya sa a ci ƙarfin lamarin su koma a ƙauyukansu. Bayanai dai sun ce wannan yanki da ke yammacin Tsafe yana gefen dajin mun haye ne wanda ya zama wata mafaka ga 'yan bindigan da kan fito daga birnin Gwari da Faskari da Sabuwa da Ɗandime da Kankara da dai sauransu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To har ila yau dai muna arewacin Najeriya inda ake ganin cewa ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ke addabar yankin a halin yanzu shine rashin tsayayyen shugabanci na bai ɗaya da zai jagoranci al'umman yankin mai kabilu da addinai daban-daban kamar yadda yankin yake a matsayin jihar Arewa na shekarun baya. To mutane da yawa dai suna ganin rashin irin wannan tsayayyen shugabanci na illa ga yankin na arewacin Najeriya kuma akwai bukatar a sake lale game da hakan. Khalil Muhammad Bello, shugaban kungiyar makiyaya ta Kulen Allah a Najeriya, yana cikin masu irin wannan tunani kuma ga ƙarin bayanin da ya mun. Ba da daɗewa ba Alhaji Tahiru Bafara ya magana ya ce fitinan nan ta arewa ba haƙƙin mutum ɗaya ba ne, ba haƙƙin sojoji kaɗai ba ne, ba haƙƙin gwamnatoci ba. Dukkan shugabannin arewa ya kamata su duba domin a samu maslaha don kar matsalar ta cinye mu ba a yi komai a kai ba. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babashir Lawan shi ma ya yi magana babu abin da aka yi har yanzu. Kowa gani yake kamar matsala ce ta gwamnatoci ko kuma wani abu. Abin da ake ciki ɗin yana da ban tsoro matuƙa yadda arewan da aka santa da iya siyasa da haɗin kai da bege da soyayya da ƙaunar juna da adalci da adala da tausayi yau ta zama arewan rabe-raben kawuna, arewan rabe-raben addini, arewan rabe-raben dangi da jinsi. Kowa kusan gani yake shi kaɗai daga shi sai kabilarsa ko sai gidansa zai iya rayuwa samu biyan bukata wanda wannan ba zai taɓa kai mu ko ina ba. To kana gani kamar menene tushen wannan matsalar? Ya tushe shine watsi da muka yi da abun da iyaye da kakanninmu suka bar mana irin su Sardauna mu ɗauka daga tsakiya ma tukunna bartan ba su Shehu Usmanu. Su Sardauna ƙasar suka sa a gaba. Gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya sake haɗa wasu iyayen yara da yaran su wanda aka sace. Hakan na kunshe a cikin wani sanarwa da sakataren watsa labarai da jihar Kano wato Sanusi Bature da Akin Tofa ya fitar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna farin cikinsa lokacin da yake baiwa iyayen yaran 'ya'yansu, inda kuma ya ba rundunar 'yan sandan jihar Kano bisa namijin kokarin da suka yi wurin kubutar da yaran. An miƙa yara shida daga cikin bakwai da aka sace ga iyayensu wanda 'yan asalin jihar Bauchi ne bayan nasarar da 'yan sandan jihar Kano suka yi wajen kama mutanen da suka sace yaran. Gwamnan ya buƙaci iyayen yaran da su rika saka ido akan harkokin 'ya'yansu domin tabbatar da halin da suke ciki a kowane lokaci. Ya kuma kira ga takwaransa na jihar Bauchi wato Bala Muhammad da ya dauki tsauraran matakai ga dukkan wanda aka kama da laifin satar yara.